Waƙar iyaye zan rera masoya ku saurara, cikin duniyan nan ba abin da ya kai iyaye. La la la. A farkon waƙar iyaye na sa sunan Allah, sannan in yi salati ga manzo mahbuballah. Akan waƙar iyaye idanuwa sun yi ƙwalla, la ka gafartawa iyaye sun sha wahala. La la la. Itun muna ‘yan ƙanana muke ba su ya ba sa kula, ba su ga wani buri tamkar su ga mun girma. Su saka mu makaranta don mu amfani al'umma, mu koyi karatun ƙur'ani kalamullah. Mu yi aiki da sunnar manzo mahbuballah, su saka mu makarantar boko mu amfani daula. Kullum burin iyayenmu su ga mun billa, daga hanyar jahilci mu koyi ilimi zalla. Waƙar iyaye zan rera masoya ku saurara, cikin duniyan nan ba abin da ya kai iyaye.